Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa YouTube channel namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Malam Abdullahi Usman Gadon Ƙaya ya yi babban raddi da dagargaza a kan maulidi da 'yan ɗariƙa suke suna cakuɗa mata da maza ana kwana ana shagali. Ga abin da malam yake faɗi. Wai yana tambaya wai akan maulidi har yanzu wata ya zo kenan. Ai mun sha faɗa ba wani bata lokaci, ai maulidi bid'a ne. Maulidi bid'a ne, annabi bai yi ba bai ce ai ba. In ba ku daina ba za mu daina kaɗa mutane bid'a ba, dan kun daina kuma sai mu yi shiru. Wa in uttum udna. Saboda waɗanda ba sani ba suna da haƙƙi a gaya musu. Musamman abubuwan da ake yi a ciki, waɗanda aka shigo da abubuwa marasa kyau, an zuba ido an yi shiru an kyale ana ta ta'adi, ta haɗuwa maza da mata a yi ta kiɗa a yi ta rawa, a yi ta taro ana kwana da mata a fili da sunan ana zikiri ko ana kaza ana kaza. Malamai ya kamata su ji tsoron Allah su gaya mutane gaskiya fa. Ku daina jan mutane akan bata, ku gaya musu gaskiya, su bauta mutane Allah da gaskiya. Duk abin da babu shi a shari'a to a yi haƙuri a gaya wa mutane babu shi a bashi. Idan ku aka sa suka yi sai an amsa tambaya a wajen Allah ran tashin kiyama. Ko anan duniya ba a ritsa ka ba, Allah sai ya tambaye ka. Wannan bayin da suka zauna suke bin ka suka yadda da kai suke sauraron ka, wannan abin da ka dora su a kai da me ka dogara? Wannan kai da Allah za ku tattauna da shi. So ku ba mutane hujja, ku dora su akan ibada da take da dogaro da alkur'ani da hadisi. A saka kaya har ma lokacin a cakuda da 'yan shi'a kuma. 'Yan shi'a su ribace ku, su shigo su yi ta zagin Abubakar da Umar a cikin sunan taron maulidi. Me alakar maulidi da zagin Abubakar da Umar? Sun daga ku daga kan abin da wala'alla wasu ku suke da kyakkyawan niyya kuma sun shigo musu da me? Da tsiya a ciki. Mutum ya zo yana son annabi, ya ce yana son annabi, yana masa maulidi da suna yana son annabi, kuma ya gayyato wanda yake zagin matar annabi. A yi taron a tsitsi ne wanda na Aisha a cikin taron, a yi rali a zagi Abubakar da Umar da Usman a ciki. Sun shigo muku da wani abu kuma ba ku farga ba, kuma kun bi su kun ce 'yan uwanku ne. Ai ba daidai ba ne. Kamar da yake kada ganga ne a da sunan addini, yana dan buga gangansa da dan mandirinsa, yana dan wakarsa, yana dan abin ɗinsa, yana dan lallabawa dai hakan dai. To sai kuma ya dawo aka dora shi kuma daga gangar har aka sa shi zagin Abubakar da Muawiya da Usman da zagin Nana Aisha da zagin wani. Subhanallah. Ai da mutum ma tsaya akan buga gangarsa. Wannan ɗaya daga cikin illar da shi'a suke yi kenan, suke shiga cikin 'yan uwa don su samu hashd, su samu ƙarin ƙarfi da jama'a, su sa su abinda ba shi suka zo yi ba. Da yawa akwai dattawan da suna zuwa filin taron maulidi wallahi ba da niyyar a zagi Abubakar da Umar ba. Wallahi. Kuma alhamdulillah da yawa daga cikin uwa malaman akwai waɗanda suna yin adalci, ba su yarda da wannan abun ba, suna kuma yaƙar abu, amma wasu kuma suna tare da su. Kaga ya kai da ka zo yaban annabi, kai da ka zo nuna begen annabi da ƙaunar manzon Allah, sai ka waye gari an ɗauko maka sunan wasu a wannan daren gaba ɗaya a ta zagin su. A zo a kafa baƙar tuta a ce maulidi, kuma a maulidi in ka zo ka zauna kuma ka ji kawai zagin sahabbai ake ta a ciki. Har ma an waye gari an tashe su daga kan ainihin maulidin da daɗin suke yi, yanzu sun dawo kawai zagin Abubakar da Umar a ciki, a inda shi'a suka samu shigansu suka ratsa suke. Shi'a ku dama mun gaya muku yahudanci ne ba addini ba ne.
to gwanda ma mutum ya dan tsaya dan damansa da Allah ya dan fahimta ya gane kaga zai dace. Allah ya gane da mu. Mun gode da ziyartar shafin mu na Dan Arewa TV a YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi. Bisalam.